wasu suka ce suna sawa akan ta ce da daɗi. Ni yau gashi na faɗa soyayya ta sani jin daɗi. Shi so yana kama da farin ruwa fat kamar ruwan daɗi. So ya fidda ni bana cikin wani yanayi ruɗi. Komai da lokaci yayi idan ya zo za yi fatantawa. Shi so fa ba ruwansa zai iya faɗa wa dukkanin kowa. Ko dai ita ga mai hankali ko dai ya kama can wawa. So bai bidar a bashi magani dan ba a warkewa. Ni yau gashi so yayi tsanani har ya saka ni hinkirma. So bai sa a ji zafi ko a ji sanyi, kuma bai duba yanayi. Kanta ban canza ra'ayi, komai nayi akan ta ne. Ranar gani na masoyiya sai ka ce bala rabiya. Yar fara zinariya ganin ta ya ɗauke hankalina. Can farawa na ganta ne tare da ƙawayenta ne. Nai zaton je gare ta ne, zuciyata tana tsimayi ne. Dan ban je gare ta ba, ban je gare ta ba, ban je gare ta ba. Na ce Umar CLC da hakata, da ganin ta ce mun ba zata. Sai ka ce ta zana kanta ba zan jure rashin ta ba. Ta mun wani kallo da murmushi mai sanya armashi. Santa a zuciya min dashi ya mallake mini zuciya. Idan na je gare ta sai da ce baiwar Allah tsaya. Dan tsaya ki fahimce ni ban koda na zuwa sakan daya. Ta ce mai nazo da shi na zayyana mata duk gaba daya. Jini na furta mata komai na mallake zuciyar ta bai daya. So bai da lokaci bai zama fayyaci, wani yayi masa tsokaci. A ta kai ya kasa bacci ba da san zuciyarsa ba. So mai gudun barewa wasu ya saka sukewa, wasu sun haɗu